To fa ana wata sai ga wata, yanzu wani babban malamin addini ya fito ya tona asirin tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i da kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da kuma tsohon shugaban janar ɗin sojoji Tukur Buratai, inda ya ce wa'innan gaba ɗaya ya kamata yanzu a ce an ɗaure su ne, bai kamata a ce sun fito sun ƙara wata magana ta siyasa ba. Idan ba ku manta ba, tsohon gwamnan Kaduna kwanan nan ya fito ya dinga maganganu wanda shi Nasiru El-Rufa'i ya dinga cewar wai yanzu daga baya yana goyon bayan talakawa, inda wannan babban malami ya ce gaskiya Nasiru El-Rufa'i duk irin wa'innan maganganun da yake faɗa ƙarya yake yi. Lokacin mulkin tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i abubuwa da dama sun faru wa'inda talakawa ba su ji daɗi ba, kuma wa'innan abubuwa da dama har yanzu wa'innan bala'in wasu ba su fita daga cikin shi ba, wani kuma bala'in da El-Rufa'i ya jefa mutanen Kaduna to har abada ba za su fita daga cikin su ba, inda wannan babban malamin addini ya dinga lissafa su ɗaya bayan ɗaya. Na farko ya ce zuwan wannan gwamnati na El-Rufa'i da ta wuce, ya ce akwai 'yan kasuwa wa'inda aka rusa da dama, inda ya ce kuma yanzu a jihar Kaduna idan da za ka yi tambaya a ce a fitar da 'yan kasuwa guda 100 manya-manya wanda za a ce zuwan Nasiru El-Rufa'i shi ne ya gina su, lallai ba za a samu ba, amma idan wanda Nasiru El-Rufa'i ya rusa ne lallai za a same su da dama, tunda kowa ya san yadda aka dinga bin kasuwanni ana rushewa. Ku duba ku ga cikin Zaria inda aka bi kasuwar Sabon Garin Zaria yadda aka dinga rusa ta, wanda a wancan lokacin har 'yan kasuwa suka yi ƙungiya musamman suka je har gidan gwamna Nasiru El-Rufa'i suka roƙe shi Allah annabi kada ya rusa musu wannan kasuwa, domin akwai shaguna da dama wa'inda duk sun riga sun saya ne, sannan kuma su suka gina su da kuɗin su, a ce kuma gwamnati ta rusa lallai ba ƙaramin zaluntar su aka yi ba, wanda dai a ƙara musu haraji za su iya biya. Amma a wannan lokacin Nasiru El-Rufa'i ya yi watsi da wannan magana, tunda ya ga lallai yana da ƙarfin mulki ba kuma wanda ya ja da shi tunda mulki yana hannunsa. Haka ya bi wannan kasuwa gaba ɗaya ya rusa ta, kuma ku duba ku ga ita ma kasuwar Ɗan Magaji haka Nasiru El-Rufa'i ya rusa ta gabaki ɗaya, wannan har yanzu a cikin wa'innan kasuwannin da nake muku magana har yanzu akwai ɓangaren da ba a ce an riga an gama gyaran shi ba, har yanzu yana nan kuma ba a san lokacin da za a gyara shi ba. Sannan wannan babban malamin addini ya dawo ɓangaren ilimi, ya ce ka duba ka ga manya-manyan makarantu wanda Nasiru El-Rufa'i ya tadda wasu ana biyan kimanin 50,000, amma zuwan Nasiru El-Rufa'i sai da ya mai da kuɗin su ya kai kimanin 300,000, inda ake biyan 100,000 Nasiru El-Rufa'i sai da ya mai da kuɗin makarantar ya kai 400,000, inda wannan babban malamin addini ya ce lallai sanadiyar haka da dama iyayen yara 'ya'yansu karatunsu ya tsaya suna ji suna gani babu yadda suka iya da shi, inda wannan babban malamin addini ya ce lallai a daina ruɗar talakawa da cewar wai idan gwamnati ta hau za ta ɗebi 'ya'yansu ta kai su ƙasashen waje. Ya ce duk wannan maganar da ake faɗa kawai maganar banza ne, inda har wannan maganar da ake faɗa gaskiya ne ya kamata a ce ne wa'innan makarantun da muke da su na gida ai akwai su da dama wanda suke jami'o'i ne na kuɗi, ya kamata a dinga ɗibar kuɗin ana ba irin wa'innan jami'o'in namu domin taimaka ma masu makarantar. To amma da yake abin ƙarya ne ko ba gaskiya ne ba, sai a dinga ɗaukar wannan miliyoyin kuɗi ana zuwa ana biyan su a ƙasashen waje, ana ƙara ma turawa ƙarfi, su kuma suna ƙara samun makamai da za su dinga shigowa suna wulaƙanta mu. Inda wannan babban malamin addini ya ce ka duba ka ga shi kanshi Buhari irin abubuwan da yasa aka dinga ma 'yan Shi'a a Najeriya, inda yasa aka dinga bin su ana harbewa da bindiga ba tare da sun yi laifin komai ba. Haka shi ma Tukur Buratai lokacin da ya kai wata ziyara a Zaria ya ce lallai 'yan Shi'a sun tare mishi hanya, haka ya dinga bin su yana kashewa babu wani mataki da aka ɗauka a kan shi, haka ana ji ana gani aka ƙyale su, inda ya ce to abin da ya kamata yanzu a mai da hankali a kan shi wa'innan tsofaffin masu muƙaman gwamnati, ya ce lallai ya kamata yanzu a tabbatar da cewar an hukunta su, ba magana wai a ce Nasiru El-Rufa'i yanzu ya fito ya ce ya canza sheƙa ne ba, wai kuma yana goyon duk abin da yake yi yana yi ne domin talaka. Lallai duk irin wannan maganar da ya faɗa kowa ya san ƙarya ne, inda wannan babban malamin addini ya ce Nasiru El-Rufa'i kada a manta shi ne fa ya sanadiyar zuwan Buhari ya hau mulkin Najeriya, baccin ya gama da Buhari sannan kuma ya kawo wa mutane Tinubu, kuma duk wayannan shugabannin da ya kawo a Najeriya lallai kowa ya san sun ba mutane wahala, kuma wannan wahalar har yanzu ana kanta ne ba wai ana bayan ta bane, kullum kuma wahalan tana ƙaruwa ne. Abinda shi wannan babban malamin addini ya faɗa kenan, inda
ce lalle talakawa ya kamata a ce su gane fa magana zaɓe lalle su yi watsi da shi, duk abin da ya kamata kawai su yi to lalle su yi shi, amma magana zaɓe idan an zo kowa ya ta kan shi, kar wanda suke ƙara shiga wannan zaɓe, tunda zaɓen kwata-kwata mu talakawa bai mana amfani, sai dai in ya hau ya cutar da mu da dama. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla. Shi yasa kwanan za ga ana wata dambarwa musamman wanda yake akan social media, wannan sai fito ya ce takalmin annabi ya fi kowa, wannan kuma sai ce a takalmin annabi bai fi kowa ba. To ga ai babu rigima a ciki, abinda kuke nema ku tabbatar da kowace magana daga ciki ita ce aya da hadisi. Wanda ya ce takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kada ya amfani da hankali, dan amfani da hankali mu'tazilanci ne. A'a, aya zai kawo ko hadisi ko wata magana ta magabata da ta nuna an takalmin manzala sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Kai ma kuma da kake cewa takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi kowa ba, kai ma aya za ka kawo ko hadisi. To amma mun tashi zamu yi maganar adalci shine mu kalli aya ta ƙarshe a cikin suratul tauba, ayoyi guda biyu na ƙarshe. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haqiqa manzo ya zo muku, wani manzo na musamman ya zo muku daga cikin ku. A wata qira'ar min anfusikum, daga cikin kabilar da ta zama mafi tsada a cikin ku, ko daga cikin al'ummar da ta fi zama mafi tsada. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku to yana damun annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya san abin da zai damu al'ummarsa. Harisun alaikum, duk abin da mu'mine za su samu rahama ko samu sauki, manzon Allah yana al'ummarsa saukin sa. Sannan bil mu'minina raufur rahim, sannan manzon Allah mai rangwantawa ne, mai jin kai ga mu'mine. To kaga wannan annabi manzon Allah yana rangwantawa, yana jin kai ga mu'minai, kuma Allah ma ya siffanci da wannan. Muna gane da Allah ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nas wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله سيتي وما كان الله ليضيء إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. kaga Allah da kansa yace lalle Allah game da mutane mai tausasawa ne, mai jin kai ne. To kaga wannan hujja ce ta farko da manzo Allah yadda yake mu'amalantar mu'mini. Sannan mun kalla hadisin Anas, hadisin Bukhari, in tsanani ya tsanani za a tafi neman ceto, ana so Allah ya hukunci kowa ya san matsayinsa, za a je gurin annabi Adam ya ce ba zai iya ba, daga nan sai gurin annabi Ibrahim, daga nan sai gurin annabi Musa, daga nan sai gurin annabi Isa, daga nan sai gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallama zai je sa goshinsa a ƙasa, Allah zai mai ilhama wahayi na sunayen da ba wanda ya taɓa kiran Allah da wannan sunan, sai a wannan ranar manzon Allah zai fara, zai kira Allah, manzon Allah zai ce Allah zai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irfa ra'sak, ya makin Allah dago kanka, sal tu'ta, roki duk abin da kake so zan baka, washfa'tu shaffa, nemi ceton duk wanda kake so al'ummaka, ni kuma zan baka ceton sa. Manzon Allah zai yi ceto, bayan manzo Allah zai ceci duk wanda baya shirka, manzo Allah zai cece shi. Manzon Allah zai ceci wanda yake da imani daidai da ƙwayar sha'ir, bayan nan zai koma ya roƙa, za a ba shi dama ya ceto duk wanda yake da imani daidai da ƙwayar komayya. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi zai tafi gurin Allah yana ummati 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 la illallah, kuma ka mutu baka shirka ba, to za a ba manzon Allah ceton kai tafi aljanna da kai. Wannan al'ummarsa kenan, akan al'ummarsa ya je sa goshi a ƙasa. To kaga tun da yace Allahumma ummati ummati, al'ummar ta waye? Ta saci ko? To takalmin kuma na waye? Nasa ne. Dan Allah bari in ma tambaya, da ɗanka da takalmin ka wanne ka fi so? Ku bani ansa. Da ɗan da ka mallaka da takalmin da ka mallaka wanne ka fi so?
to mu al'ummar annabi ne, mu mallakar annabi ne, sannan shi ma takalmin mallakar annabi ne, amma a babin adalci kai ka ce ka fi son ɗanka akan takalminka, yanzu ka yi wa annabi adalci ka ce ya fi son takalminsa akan al'ummarsa? bayan Allah ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kamar yadda kai ka fi son ɗanka akan takalminka, haka annabi ya fi son al'ummarsa akan takalminsa. Abinda manzon Allah ya fi so kuma shine yafi. Da haka tunda manzon sallama ya fi son al'ummarsa, to kaga kenan manzon Allah ya nuna cewa al'ummarsa ta fi takalminsa. Na mun gano wannan? Shi yasa hadisi ya inganta cikin sunan Nasa'i da sunan Ibn Majah. Muna gane ha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatli mu'minin ko kuma min safki dami muslimin. A rushe duniya gaba ɗaya fa haka aba, to wannan ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe mumini ƙwaya ɗaya. Akwai abin da ba ma da jama'a ba sai ga Allah ya bayyana shi. Jiya nake gani shugaban wani kamfanin jarida Sahara Reporters yana cewa ai ba komawar Nasiru Rufa'i SDP ya kamata ya damu mutane ba ma. Kamata yayi hukumar kama masu manyan laifuffuka ta duniya ta kama shi da Buhari da Burtai akan laifin kisan kiyashin da suka yi a Zaria. Kuma gaskiya ne, ka kashe mutane fiye da 3,000 ba gaira ba dalili, ya kamata a kama ka bincike kamar. An yi azaluman shugabanni irin Buharin a baya, an yi irin su Mobutu Sese Seko, an yi irin su Samoldo, ba musu ko duka manta su, an yi su. Mutane ma su daina bata ma kansu lokaci. Wai yau a ce APC, wai Nasiru ne ke faɗa, wai APC ita ce jam'iyyar da ta hana PDP da NNPP da Labour Party zama lafiya. Wai Nasiru ne ke faɗin haka. A 2014 dan Allah suwa suka ringa ɓata PDP. In bom ya tashi ɗaya su ce mutum 100 sun rasu, sun san ba wanda ya rasu. Duk ƙarya da gaskiya ba abinda ba su yi mutane ba, suka ɓata gwamnatin ƙasa da aka sace 'yan matan Chibok har Obama sai da suka sa taɓa ya ɗaga abin nan board cewa gashi bring back our girls. 'Yan mata nawa aka sace? Ko jiya akwai wasu da aka sace daga Tsafi, na ji hira da ɗaya daga cikin 'yan matan da aka yi a wannan makarantar na lafiya na Tsafi. An zo har makarantar an ɗauke su. Ƙauyuka nawa aka tsana har yanzu ana satan mutane. Ba ba cewa komi saboda ba a san gaskiya. To duk ma mai hankali ya kamata ya san wallahi ko mutum ya so ko mutum ya ki in dai ya zalunci wallahi sai ya ga sakamako. Wallahi wannan zaluncin da Nasiru yi ko ICC ta kama shi yanzu ko ICC ta kama shi gobe ko ICC ta kama shi jibi sai Allah ya kama shi. Sai Allah ya zartar mai da wannan abin da yayi. Wai Nasiru ne masu kare haƙƙin talaka. Ni ai wannan abin da nake ina yi ne dan talaka an tawaye haƙƙin talaka. Ai zaben ma da aka yi a 2023 wanda su suka dage sai Tinubu ya zo ya fi zama zaɓe na rashin gaskiya fiye da zaben da aka yi a 2014. Da 2014 da aka yi primary Kwankwaso ya zo na biyu, ba wanda zai yadda maka cewa Kwankwaso zai iya kada Atiku. Ko ba ka bane halaku? Amma shi kada Atiku. Buhari ya na ɗaya, Kwankwaso ya na biyu, Atiku ya na uku. Akalla ko da murɗa aka yi da manuba an yi dai. Amma 2023 fa tsayawa suka kai da fata cewa sai Tinubu. Nasiru ya yi sanadiyan zuwan Buhari. Nasiru ya sanadiyan Tinubu. Ya zo ya ce mana yana son talaka? Sanda aka yi magana janye tallafin mai, me yasa bai magana a lokacin ba? Dan yana tsammanin za a bashi minista. Da an bashi minista ko chief of staff, da duk bai zo yana wannan surutun ba. Kuma ni a gaya min wani ɗan kasuwa mu tashi ya ce ga mu ɗan kasuwa mu 100 wanda Nasiru ya yi sanadiyan bunƙasan kasuwancinmu a Kaduna. Ko ka san su malaku? Idan ku san su. Karya su aka yi. Wani ma'aikaci ya tashi ce ga mu ma'aikata mu 100 wanda Nasiru ya yi sanadiyan ɗaukakan mu rusa su yi. Wata makaranta wai mai son talakawa ne ma Malam Muhammadu za a ce yana son talakawa, yana taimakon talakawa, wai yau shine ya kashe talaka, mai kishin talaka Malam Muhammadu shine wanda ya ƙara kuɗin makaranta.
poli ana biyan 20,000 da wani abu, 30 da wani abu, ya mai da ita 180 da wani abu. Kasu ana biyan 40,000 da wani abu, ya mai da ita 400 da wani abu zuwa 500. Gidan waya haka. Mai kishin talakawa ne zai ƙara ma talakawa nauyi da wahala na rayuwa? A kishin talakawa yake? Ka rusa ilimin talaka, ka rusa lafiyar talaka, ka rusa kasuwancin talaka. Ai wannan ka san faɗa ne kawai. Wallahi ya kamata talakan Najeriya sani, duk wanda zai zo maka ƙarya da ƙabila, wallahi ƙarya yake. Duk wanda zai maka ƙarya da addini irin su Nasiru, wallahi ƙarya yake. Duk wanda zai maka ƙarya da wai ana zalunci bayan da shi aka yi zalunci shekara 16, wallahi ƙarya yake. Yaudara ne da munafunci kawai. Waɗanda suke yi dan Allah suna yi. Ran nan muke magana Hajiya Najatu nan ko? Sama da shekara nawa haka nan kawai tana tara nakasassu da mabukata ko ma wani ne, ana abinci ana ciyarwa. In ta samu da yawa ayi da yawa, in ta samu kaɗan ayi da yawa. Ba mukami take nema ba, ko ka taba ta tabbata ta karama malaku. Tana yi domin Allah ne, ciyar wanda take yi tana yi domin yardan Allah ne. Amma irin su Nasiru kaji sun yi magana, to manufarsa ta zo ne. Manufarsu ta zo ne. In ba manufarsu ba su yi magana ba. Malam Abubakar Ladan yana cewa mulkin kai ba san kai ne ba. Ba alƙawarorin ƙarya ba. Haka ne ko? Ba musu mulkin kai ba san kai ne ba. Ba alƙawarorin ƙarya ba. Ba buɗe ciki a ci daɗi ba. Inda masu irin wannan a gaba ya ce to ‘yancin bai tsina na komai ba. Wannan shine gaskiyar magana. Matuƙar ka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman buka, sai yawon maula ko sadaka, ya ce to ka sani har yanzu suna sarƙa, kowa ya gani zai zage ka. Ba yanda za a yi azzalimi irin Nasiru da yayi rashin imani, duk abin da muke da shi a jihar Kaduna sai da ya siyar das. Sannan yanzu a ce kuma shi ne zai zo ya wuce gaba, shine mutumin kirki. Ɗaliban da suka bar karatu daga kasu zuwa poli, wallahi ba za su girgu ba, so da iyayensu bayan da za su yi. Mutanen da aka kora aiki suka tagayyara suka wulakanta, ba za su kirgu ba. Mutanen da ka rushe mu gida, ka zalunce su, ka ha'ince su, ka ci amanan mutane, duk ba za su kirgu ba. Sannan yanzu kai ne mai magana da abin nan. Kuma mutane su gane, wallahi a daina yaudaran ku da wai kai wasu karatu ƙasar waje. Ai muna da jami'o'in kuɗi a Najeriya. A zo a kawo yaran mana nan jami'o'in, a biya kuɗin a taimaki jami'o'in namu. In dai da gaske ake yi. Abin da babu anan sai a je waje, amma abin da yake akwai fa ayi anan. Shine an taimaki mutanen mu. Kaga shugaban ƙasar Ghana sabo da aka nada, da yake shi yana so ya wannan da kuke gani a bayana tarin dalar shinkafa ce da hukumar custom ta kama a cikin mako biyu a nan jihar Ogun, wato shiya ta ɗaya a jihar Ogun. Baya ga tarin shinkafa akwai tsofaffin tayoyi, akwai tarin miyagun kwayoyi da tabar wiwi. Kamar yadda controller wannan hukuma ya yi mana ƙarin haske, an kama waɗannan tarin kayayyaki ne cikin mako biyu kacal, duba da jajircewa da jami'an hukumar suke yi. Za mu ji daga bakin controller. Sunana controller Sha'ibu Muhammad Salisu, controller Ogun 1 Area Command. Wato kullum dai abin da muke faɗakar da mutane a kai shine da Allah an za a yi cinikayya ko za a yi kasuwanci, tun da dai inda aka ce maka akwai mutum dole sai an yi kasuwanci, kuma kasuwancin da muke ce a yi, amma sai kasuwancin da aka yadda wadda kuma ba za ta zamanto za ta ainihin zamanto illa ma ainihin al'ummomin kasa ba. Kaga kamar dai shinkafa ita dai abin da muke nema mu kokarin mu samu tamu ta kasan mu, wanda mu ma muna kokarin mu ma mu noma namu, ko da ya daidai kaga mutane da yawa su samu abin yi. Kaga wannan yawon da ake ko ta ina garan bawul da ake za ta rage, in dai ana samun masu noman nan suna nan da yawa, kowa na nomawa, kaga mun dan rage. Su ma kasashen da suke kawo mana ai noman suke yi, me yasa suka samu suka kawo? Ai ba kawai daga sama suka turo da su ba, su ma noman suka samu suka yi. Su ma kamata a ce mu ma mun yi wannan dan saboda mu samu mu rage wannan zaman banza da ake kasa. Kuma ga kaman maganar taban wiwi, kaga ita dai yanzu nan kwara daya an aka ce wani ya dauka, ba mu san mutane nawa zai bawa ba. Kuma an bawa duk abin da aka ce maka za a yi, daga nan wannan taban wiwi din nan komai na iya faruwa. Kaga na farko dai muna fama da rashin tsaro yanzu nan, kuma rashin tsaron nan ba na wani abu bane ba. Kaga masu ainihin yan kwanta-kwanta, yan tashi-tashi, masu binka da bindiga,
masu binga da aduna da masu ainihin cewa 'yan ɗauke-ɗauke mutane da kuma sauran abubuwa. Kaga in ba sai sun ɗauki wannan taban ko wasu ƙwaya in ba su ɗauka ba su yi ma ko kai ne an kantar da kai a hanya kaga ai kana iya buge su kauce amma saboda suna ga su ɗauki taban nan ko kuma suna ga su ɗauki wannan ƙwayan suna da bindigogi a hannunsu kaga dole mutum zai saurara musu a abin nan. A jawabin da kai ma 'yan jarida ka yi bayanin doka karfin doka da jami'an customs suke da shi na kwace kayayyakin fasakwauri da tabbatarwa Najeriya ta zauna lafiya kuma cinikayya sun tafi da ake so. Za mu suka mana ƙara haske. To wannan da kaga in dai kamar yadda muke cewa ko ainihin waɗanda muke amfani da su wanda muke kiran su agent din mu a gane masu yawan sarrafa ainihin aikin custom kaga kowa aka ce ya zo su koyi ainihin wannan littafin nan namu ita ce littafin da ta goya mana doka da ta goya mana baya mu ci gaba da aikin ba ko kuma yan jaridu ya kamata a ce kuna da wannan littafin tare da ku kuna karantawa sai ku taimaka mana kuna faɗakar da ainihin al'umma don saboda sai su san in sun yi wannan ga doka ta ce da amsa kaza in sun yi wannan ga doka ta ce ba da amsa kaza mu ma muna bukatan wannan muna roƙon ku da Allah da kuma ku samu wannan takardun ba hana kowa muka yi ba kamar da kasan ainihin kundin tsarin mulki ne na kasa kai ta kuma wannan kundin tsari ce ta aikin ainihin dokan custom ba mu hana kowa samu ba kun samu kun karanta ka da ku taimaka mana tunda ku ne ainihin yan jarida ku kusa da jama'a da ku ya dama mutane mun gode. Baya ga nan hukumar ta hannunta wannan tarin miyagun kwayoyi da tabar wiwi ga hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun kwayoyi wato hukumar NDLEA inda wakilin shugabanta na nan jihar Ogun ya karba kamar yadda kuke gani. By the power vested in me, on behalf of the Nigerian Customs Service, I'm hereby handing over these substances to you for further interrogation and investigation. So maybe if you want to still open to ascertain what is in the substance, I mean what is in the pack, you can do that. But this one is already open. That's it. Bring the knife. Yes. No, just clear it like this. Then this one. Yes, sir. For this massive seizure that I've made, are being transferred to NDLEA today. Inda bayanin illar waɗannan kayayyaki inda an bari sun fita zuwa cikin gari. A ƙarshe ka mika wannan tarin ƙwaya da tabar wiwi ga hukumar NDLEA har suka yi maganar za su je su lalata bayan kotu ta ba su umarni. Za mu suka mana ƙarin haske. To abin da dama suke yi a duk lokacin da suka tashi don ko zuwa da na yi nan kafin ma an zo wannan taron sannan na je wuraren su na je na tabbatar da akwai lokacin da ta taɓa mika musu to abin da na ba su dama can ba suna nan a aji. To yanzu nan suna jira ne kotu kawai ta ba su wannan dama in ta ba su daman suna sa rai ma daga nan zuwa kowane lokaci ne suka faɗa mu suka ce an ba su wannan daman za su kira taron 'yan jaridu tare da mu ma jami'an kastan din da sauran kuma jama'a a je wurin da za su ainihin lalatar da wannan kayan. Na'am, to muna godiya ranka daɗe. An ce a sati biyu aka yi wannan kaman ko? Insha Allah. To muna godiya. Na gode. Daga Abeokuta, Abbas Ibrahim Ɗalibi.